Yau ana bincike ya kunshi zuwa a ga inda aka yi abun da neman wanda suka aikata abun da neman shaidan wanda suka aikata abun da shaidan abubuwan da aka yi, so shine aka ci gaba da shi. Kuma a cikin mun gayyaci mutane, kama wasu da dama wanda yake akwai zargi a kansu. Kamar wa da wa kenan? Akwai chairman na bebeji, akwai secretary, akwai Abdulmumini, member na House of Reps, wanda aka ce wai shine ya tsaida tawagar PDP da za ta wuce ta Tofa, ya ce ba za su wuce ba. Shine asalin abin da ya jawo tashin hankali ke. Za mu yi da gaggawa saboda mai laifi a bashi laifin shi, wanda bai da laifi kuma a bashi gaskiyan shi. To ba za mu yadda mu daɗe ba, saboda ai musamman ga wanda yake da gaskiya yana da haƙƙi mai nauyi. So in Allah ya yarda za mu yi da gaggawa, amma in ce maka kwana ɗaya, biyu, uku, wannan shine ba zan iya ba, ban da tabbas.